Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barka da jimin sake kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka. Masu saurare muna roƙonka don wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha ta mai albarka, wata kan bako ne kai. Ka manta ka daure ka danna mana subscribe kana kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zaran mun ɗora. Muna muku godiya sosai da ƙoƙarin kasancewa da kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka. Wato mai suna Sabon Tashi TV. To fa masu saurare a yau ne yanayin sojoji, a yau ne nan ma'aikatar tsaro ta samu nasarar cafke wasu 'yan fashi inda suka shiga za su yi wani fashi a gidan wani attajirin mai kuɗi, suka ibi kuɗaɗe da yawa. To masu saurare ku daure ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin ganin yadda wayannan 'yan fashi suka ta kasance tsakaninsu da sojoji. To fa 'yan fashin dai an kama su yanzu, inda halin yanzu suna hannun hukuma za su girbi abin da suka shuka. Masu saurare ta bakin dai bara mu kawo muku cikakken magana daga bakin ɗaya daga cikin 'yan fashin, inda yake magana yake ya faɗi gaskiyar al'amari. To masu saurare anan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo namu. Sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani bidiyo na gaba. Mun gode.